Astaghfiruka wa atubu ilayk. Yo to malam ga tambaya na. Wai mutum ya ci haram me makoman shi? Ai gawayi za ka zama ran tashin alkiyama. Gawayi da ka sani. Allah tsare mu. Allah tsare mu. Jakar kudin haramu, wa mai kisan kudin haram? Allah raba mu da wuta. Kudi haram. Wa mai son kudi haram? Jakar kudin haram duk mai so. Ina aka raba kallau. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar yadda nake tattara al'umma ina ko da yaushe. Kuma kowane lokaci dare da rana safe da yamma saboda faɗakarwa tunatarwa wa'azantarwa akan cin haramun duk abin da ya shafi dukiya ta haramun kar ku sake ku tara saboda ran tashin alkiyama shi ne ɗaya daga cikin babban abin da zai kai ɗan adam wuta. Kun gane? Allah tsare mu. Allah tsare mu. Na kiyaye saboda haramun cin ta bai da kyau. Gaskiya ne. Kuɗi na haramun ko ya yake kar ka ci ko da naira. Gaskiya ne malam. Kun gane? Allah ya Kuma Allah. malam. Za kuma alƙawari daga wannan lokaci daga rana ita yau ba ku ba ƙara cin haramun. Insha Allah. Ko na sisin kwabo. Insha Allah. Har tashin alkiyama. Kun gane? Allah da malam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illallah. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Yo to malam ga tambaya na. Wai mutum ya ci haram me makoman shi? Ai gawayi za ka zama ran tashin alkiyama. Gawayi da ka sani. Allah tsare mu. Allah tsare mu. Jakar kudin haramu, wa mai kisan kudin haram? Allah raba mu da wuta. Kudi haram. Wa mai son kudi haram? Jakar kudin haram duk mai so. Ina aka raba kallau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, Malam. malam ka dawo mana. Malam. Malam,